Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Alhaji Bello Abdullahi Bodejo. Allah amin. Bello Bodejo shi yake magana yanzu. Bakishin kasa ya yo katon zaɓe. Duk wani ɗan kasa ya yo katon zaɓe. Gari hayo katon zaɓe. Gida hayo katon zaɓe. Ɗan kasa ya yo katon zaɓe. Bakishin kasa ya yo katon zaɓe. Ayo katon zaɓe. Kaje ka yi katon zaɓe. Shigo jikin amma katon zaɓe. Shigo jiki amma katon zaɓe. Matan aure ku yo katon zaɓe. Yan mata ku je kun hai katon